Gasasshiyar agwagwa wacce ake kira da Bejin kauya shine abincin da ya fi kowane abinci suna a garin Bejin. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku zo mu je mu ga yadda wannan naman yake. Ni hao. 好，两位是吧？来这边，这边可以，这个也可以，坐哪边？这边。Thank you. Sannan kuma duk gidan abincin da ka je a ƙasar nan sai ka ga an aje maka ɗan ruwa wanda za ka ɗan kora bayan an kawo abinci ne ko kafin a kawo, kawai dai kana shigowa ka iske an aje maka ruwa. Kusan mai cin abinci da buƙatar ruwa a kusa, wannan ɗabi'ar tasu ma tana burge ni. Bari in yi irin yadda suke yi da rigunan nan ku ga an wani tattarba za a sha ruwa. Kuma ruwan ba salabita ba, wani lokaci za ka ɗan ji akwai ɗan lemon ne a ciki ko lemon grass ne ko ɗan ƙanshin kanumfari, wani dai abu ɗan sinadarin da zai sa ka ɗan ji ruwan yana ɗan maka ƙanshi mai daɗi a ciki. To wannan yana da ƙanshin lemon. Gashi nan sun kawo mana kyautar shayi. Muna zaune ya zo kawai ya zuzzuba mana a kofi. Ya yi zafi sosai. Ban taɓa sanin ana haɗa shayi da dabino ba sai a nan. Kuma ga shayin ya yi daɗi sosai wallahi, gashi kuma irin natural ɗin nan ba wani 'yan sinadaran da aka saka. Kana sha za ka ji ƙanshin dabinon na fitowa ga ɗanɗanon shi da zaƙin shi. Ya min daɗi sosai gaskiya, a nan na samu wani samfarin haɗa shayi da riƙa saka dabino a ciki, ya yi daɗi sosai. Gashi wajen nasa a buɗe yake. Za ka ji daɗin cin gasasshen nama saboda kun san gasasshen nama ya fi daɗi a fili. Kalli 'yan filatan nasu, wannan design ɗin ya burge ni sosai gaskiya. Sai na gama kamar agwagwa ce a jikin plate ɗin. Ga abun membership, idan mutum yana so, idan ka saya na 1000 su baka 200 kyauta, in ka saya na 2000 su baka 480 ne kyauta. Suna dai so kawai su riƙe kwastoma a wajen nan, shi yasa suke yin wannan abun membership. To bari mu gani. Ga fa hajiya kafar agwagwa nan. Ai na yi tunanin kafar kaza kawai ake yi, ashe har da kafar agwagwa. Gata nan ita ma ta sha kwalliya. Wannan bakin abun fa menene shi? Wannan ai kamar ganyen wake ne ko? Irin lokacin da wake yake ɗan tsirowa ɗan nan kafin ya girma sosai. To, yawa to an zo inda na ɗan fara ganewa, wannan kayan ruwan kai an shiga uku. Wannan ba tsutsa ba ce? Wannan duk naman ruwa ne ake ɗan sa ma sinadarai. Ga awara fa, farfesun awara. Iban Bejin kauya。北京烤鸭一半，那就半只半北京烤鸭，需要35分钟可以吗？可以，可以， OK 可以。一半这个，酱牛肉。irin daɗin nan ne sosai. Ga ɗan wannan abin da suke ɗiban ruwa a ciki. Ko da haka Bejin ɗin take ne. Amma dai abin ya yi kyau sosai, zanen ya fito. Ga jikin shi kaman carpet. Haba. Tun irin wannan zamanin ake cin wannan agwagwa? To da ke dama ko a fim ɗinsu za ka riƙa ganin agwagi sosai, mutanen China suna da agwagwa.
Na takalmin shi. Kun gani wannan ai hankici ne kawai amma a jike yake da lema. Saboda mutum zai goge hannu. Kun san dai harkar nama da hannu ta fi armashi. Saboda haka sai ka goge hannunka ka ci kuma in ka gama ma ka iya gogewa saboda maiko shi ma ba zai zauna maka. Wato tsabar darajar chopstick a kasar da har wani abun dora shi yake da shi gashi nan mai kyau na wani karfe yana wani sheki. Farkon zuwa na kasar nan ko da kun ga inda na koyi cin abinci da wannan abun da kun ci dariya. In na fara wani gefe da gefe amma yanzu ina har ma ba da shi ba wani lokaci sai in je cin abincin bai min daɗi. Kana sa kawai zaka ji ka kamo abu dan yawanci sai in ji mutane na ta ya kike iya koyan cin abinci da wannan abun ba wahala cikin sati ɗaya zaka iya koya amma daga farko za a sha dameji kana kamowa yana saki amma yanzu ina da ka sa su ɗaya shikenan ka kamo. A yanzu namun da sun yi. Ana ɗauka wannan gasasshen nama ne. Wannan garlic ce aka ɗan yi marinating ɗinta. Na gane wannan garlic ce. Amma naman ne bin mamaki saboda duk kalan da nake mishi na yi tunanin ina sa a baki zafi. Shi sanyi ne da shi sosai. Ɗaya daga cikin abubuwan burgewa game da mutanen China ko suna ɗaukar al'adunsu da asalinsu da muhimmanci sosai. Yanzu kun ga wannan rubutun nasu ne aka samu wani wanda ya ƙware ya zauna ya tsara shi ya rubuta haka aka zo aka yi framing aka jingine shi a jikin bango ya zama abin burgewa. Wannan wajen zai yi daɗi da irin wajen da saurayi zai kawo budurwa ɗin nan saboda ya burge ta. Ku kalli nan gurin zamancin gashi nan har da 'yan fulawa ne a tsakiya ga ɗan gurin zaman mutum biyu gashi kuma bayan su 'yan shukoki daga sama irin flowers ɗin nan na 'yan gayu ana fira ana jin daɗi ɗin nan. Gaskiya wurin nan zai yi kyau da masoya. Ɗaya daga cikin abubuwan da nake fara lura da su in na zo gidan abinci shine tsaftar ƙasan wajen. Kalli nan yanda yake a gyare dan Allah a share a goge yanda ka san ba mutane bane suke shigowa su tattaka su ci abinci su fita. Ba su barin datti ko na minti ɗaya. To wannan tire din a ciki za a zo a baje kolin agwagwan ne? Ah, saboda mutum ya rika juya yana ɗan ɗauka abubuwa. Ga fa agwagwa ta iso. A bari in matso da abu. Wannan da kayan haɗin ta ne aka zuzzuba a gefe. Bari in matso da ita kusa in ga me da menene aka aje. To ba a gama ba shi. Menene wannan ɗin shi ko? Tururi ne yake fitowa daga ƙasan shi. Shi ne za a zo a ɗora agwagwa a kai ita kuma saboda kar ta huce kenan yayi zafi. Amma kuma ba zafi a aka taɓa. In ba dai ko yanzu ta kunna abun ba shi ya sanya amma na ji babu zafi sai wannan tururin da yake fitowa. Ga agwagwa ta ana yankawa ko? Wato wannan huratan da suke yi shi ke sa tana wannan kumburin sai fatar ta gasu sosai da sosai. Kuma kowane ɓangare sai a jefa shi plate ɗin shi daban. Wannan yankan agwagwa shi ma dai abu ne na iyawa na musamman. Ji yanda ake ɗan wani reɗan nama a hankali ana yayyankawa. Abin burgewa. In ta kawo sai ta bayani kowane nama ga abin da ake ci da shi.
Na dai lura agwagwa kaman ba ta da tsokoki sosai. Wannan kitsen nata kaman dai yafi yawa a jikinta. Dama agwagwa dai bata kai kaza ya tsoka ba. Gaskiya mutumin nan ya ƙware. Ji wani salon yanka da Allah. To yanzu kuma an iso kan yankan ɓangaren cinya. Rabi tsoka, rabi kitse-kitse. Gashi na shi ma ana ta reɗa shi a hankali a hankali. Kuma kowane kalar naman da aka yanko daga wani waje plate ɗin shi daban. Wancan mai kitse zalla plate ɗin shi daban. Wannan mai kitse da tsoka plate ɗin shi daban. Naman cinya plate ɗin shi daban. Jiyan da ya datsa kan gida biyu ga kuma sauran ragowar cinya nan za a haɗe su a plate ɗaya. Wannan agwagwar cin 'yan gayu ake mata. Har an gama yankawa? Ta sake nanatawa. Wannan ga abin da za ka iya ci da shi. To wannan tsakiyar gurasa ce a ciki. Ga sauran sinadaran da ake haɗawa ga kuma 'yar gurasan da za ka ɗauka ka shimfiɗa ka jejjera naman da kayayyakin a cikinta. Kai naman nan yayi kyau. Sai ka ce ba ci za a yi ba. Gaskiya dai yanda aka tsara wannan naman da kayan haɗin da ita kanta gurasar da shi kanshi kwanukan da abubuwan yake ciki abin burgewa ne. To yanzu dai zan fara jere bejin kauyaɗi ta. Bismillah. Ni fulawan nan ko da me suke yin ta ko da masara ne ko ita ma dai da garin fulawa ne ko alkama oho. Wannan albasa mai laushi ce farar nan da kuka ga na saka. Ga kukumba nan shi ma. Wannan menene? Oh, okay, alawa ce.
To wannan bari in haɗa da mai tsoka da mai kitse. Wannan soy sauce ce. Dan sa ta kaɗan saboda ban so in cika da yawa. Ga dai yaji nan ina hango. Okay, na fa manta ashe zan iya jujjuya abin ya matso ta gabana. Ga garin yaji na shi ma, amma sai dai yajin nasu ba shi da ƙarfi da gani saboda na ga bai ja sosai ba. Yaji ne da gyaɗa aka niƙa a waje ɗaya. Ga honey mustard. Wannan sukari ne, a ba zan sa sukari a ciki ba. Ga garlic sauce. Bismillah. Gaskiya dai ta yi daɗi sosai. Ba ku ga sai da na loma biyu ba tukunna na fara bayani. Daɗi. Ban taɓa tunanin haɗin nama tare da su waɗannan ɗan kayan zaƙi-zaƙin. Haka zai ba da ma'ana sosai ba. Gashi na an ƙara kawo min kyautar yogurt kuma. Gaskiya ina cikin alheri a gidan abincin nan. Gashi na an ƙara kawo min kyautar wani abun yogurt ne, aka sa mu zuma a ciki. Wani kalar abinci ne kake tunanin ba zai yi daɗi ba sai bayan ka ci ka ji ya yi daɗi sosai da sosai? Ku rubuta min a comment.